أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا فرحان ففيه زكاة وسماء. ما sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin hasken musulunci, shirin da malamai ke amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo mana. Ammar bin Isa Nuhu ɓata garawa nake rike da akalar shirin. Cibiyar Darul Muhaddithin ce kuma ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Za kuma ku iya bibiyar shirye-shiryen Darul Muhaddithin ta kafofin sada zumunta kama daga WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da kuma YouTube. Adireshi mai suna Darul Muhaddithin domin samun tsofaffi da sababbin shirye-shiryenmu. Kafin mu garzaya filin fatawar kuma, bari mu karɓi wannan saƙon tunasarwa daga filin gyara kayanka. Wato ya kamata a kowace rana ayar kullu nafsin za'iqatul maut ta dinga yi maka ringi, tunda dai faɗe ne na ilahu cewa kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce ku dinga yawaita tuna mai yanke jin daɗi wato mutuwa. Hakan na sa bawa ya shiga taitayin sai dinga aikata kairi, tunda dai ita mutuwan nan babu wanda ta rage. Ta ɗauki annabawa tun daga kakanmu annabi Adamu har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da sauran bayan Allah. Sa'idan natsuwa ka duba duniya ba mu zo zama ba, dubi hairil halki in ba wauta da rashin natso ba. Ka tuna ba za mu dawwama ba. ‘Yan uwa ku bar sakewa, kun ga girman annabawa an kira su zuwa kushewa, wanda wai shi dan daɗewa ya zata ba za shi lahira ba. Yema kai mugun hasara ya bi mummunar dabara ya ɓace da rashin basira sai shi zo da dubin larura. Shi faɗi ba za ta karɓuwa ba. Me take masa hanzarinsa, tawafan tsararrakinsa, jinjiri a cikin uwarsa an kira tilas ya amsa ta bare bai zauna duniya ba. Wasu ko da ƙuruciyarsu, wasu ko a kira uwarsu tun suna tsimma ta bar su, wasu naƙuda ta karsu. ‘Ya'yan ba su leƙa duniya ba. Ga ka mai wa'adi da daɗe, mai yasa wa ka ruɗe, ko zama wundi ka harɗe shekarunka da sun ka shuɗe, ka tuna ba za su komowa ba. Tun kana yaro a tsimma ke faɗin mutuwa ka girma, an mace a gabanka har ma kai rashin tsaffinka amma baka shaida taka na zuwa ba. Tattalinka a dan zubuni ko dara ka hawar da huni wai a ce maka mai sukuni, zuciya ko ba yaƙini bata shaida za ka lahira ba. Me yasa ka yawaita homa ko tuwo da fura da nama ko ado da asho da laima, bar ta sallah ko iƙama baka ma iya ida fatiha ba? Sai ka sha ka ci kai nishaɗi, kasuwa ta zo da buɗi, cuce-cuce ba a taɗi. Wanda ya shiga wanga ruɗi ba zai daraja a lahira ba. Tunda sauran hankalinka, yaƙi birnin zuciyarka nemi tauhidi ka zaka san su alwala da wanka, tun ba a aiko ma mala'ika ba. Ka sani rai ba shi wanzo, tsaye da sallah kai ta ƙwazo, kai hajji ka ziyarci manzoran da duk mutuwarka ta zo. Ba ka je a cikin rashin shiri ba. Gashi ka tozarta kanka, san kuɗi ya sa ka shirka, da 2 miliyan gare ka, ran da ka mutu sai a kai ka da tufan da ba zai yi ban bakwai ba. Ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace ka bari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa. Yanzu me yafi kyau ka zaɓa in ba farali da nafila ba? Allah ka samu cika da kyau da imani. Yanzu kuma bari mu ɗunguma filin fatawa, inda wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani ya isar da tambayoyinku ga Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Almadani gare ka. To akan kallahu waɗannan ababa ne kuma suke lalata itikafi? To abu na farko dai rashin azumi. Abu na biyu kuma fita daga in ba ya zanto akan wannan sharaɗi da muka faɗa ba, ko kuma yin itikafin a inda bai halatta a yi ba. To wannan su ne suke ɓata ita. Dududu abin da ya sauwaka kenan a shirin hasken musulunci na wannan rana. A madadin kafatanin 'yan uwa da suka yi taimakekeniya wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani da kuma Ahmad Umar Rimi da kuma Haruna Muhammad, ni Ammar bin Isa Nuhu da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, sai gobe kuma idan Allah ya kai mu. Ramadanu ata wal qalbu hafa, Ramadanu ata wal qalbu hafa, Ramadanu ata wal qalbu hafa.